maliya dan shi ke da arewa na wajen wuya mun gamsu da kai gwadon ka iya kai yi ta yi ka daɗa mu je maliya gogaggen sanata barau gogaggen sanata barau ga waka tattalin kwarai an saka sanata ta arewa bangon duka ya Kano ta arewa an bar maka a gare mu kawai ka zan wallaka ko dan dadu kuma ji ya san haka wanda kayan gwani kan ya rube kundo ya huje kwarai ya zube ku sashi abola karmiyo tuntube ne mata huje ku kaucan kawai a Kano ta arewa dai ku kadai maliya ne sanatan mu daidai wani raya gari sanatan mu ne shi kadai maliya ne sanata da ramdam maliya ne sanata da ramdam kawai ga indomi ga balan sun tsaya ga isa ku abubakar na balan ne yan gwada ne na fada duka suna a gidan barau maliya dari za ya kara baro mu shirya ko tare wa zafi mu je ka kara hawa kudan zamana titi da laina dari kuma ya dora kuma ya bada mota dari kuma ya kara mai sanya soko jiri dan asara baro wakilin Kano ta arewa zafi fito ka kara hawa kudan amana Barau wakilin Kano ta arewa zami fito ka kara hawa kudan amana Barau wakilin Kano ta arewa zami fito ka kara hawa kudan amana yau garkuwa na yi duke da goda Allah ya ba ni damar da zan cire kiwa kala a kanan gungun su gundura shi ya tsala batun barau yanzu zan musu ba ka sala barin wakilin Kano ta arewa jumla ka hau ka kara hawa ko kai ta nuna Barau wakilin Kano ta arewa zami fito ka kara hawa kudan amana mu duba aiki ya kauce mu kauda ruba akwai dalili muna daga mun ci riba barau a fannin fagen ilimi na duba idin da ne ya sa na tara na diba national open university mu da yayi na duba a local government kwasha uku mun ci riba ma'aikata ya zuba mata ga duba da kayan aiki na gaskiya nan ya saba nasiri garkuwa na wa barau na nuna Barau wakilin Kano ta arewa zami fito ka kara hawa kudan amana Barau maliya harkar mata alfarma kayan jinjika ake furin doka raba shi ma keken dunkuna mun yi ma wannan kai muke muma dare ka raba yanzu sana'ar muke muma kale dan bari hana gari na yanki mai furma yau sautin ka ne maliya meji har zuwa kurma Zuwaira ne zuwa na da bakin maliya ne ma Barau wakilin Kano ta arewa zami fito ka kara hawa kudan amana mai dau maliya sanatan arewa Kano kanawa Barau maliya namu ya zarce na su baiwa Barau maliya shi muke so kowa da kowa Barau maliya a duniya ma sai gaskatawa Barau maliya na ji kunne ya girma kowa Barau maliya a wanda ke yi shi za mu hiwa Barau maliya mai taimako mai san tallakawa Barau maliya mai kwarjini mai kuma haskakawa Barau maliya in zan faɗi ba sai na gaya ba amaliya barau mai kishin kanawa da rariya tsakina na yi tankaɗewa siyasa a barwa ɗan mai iyawa a sani na indomi ne ya saka da yawa
da balan na barau ina muku jinjinawa. Ahmad M Sadiq ba a yi babu ni ba. Barau wakilin Kano ta Arewa zabi. Fita ka kara hawa uku dan amana. Sanata Barau Maliya. Sanata Barau Maliya. Sanata Barau Maliya. Sanata Barau Maliya. Ka zaki mazajen jiya. Sanata Barau Maliya. Ka ɗau lamba don ka iya. Sanata Barau Kano Maliya. ta Arewa sai godiya. Sanata Barau Maliya. Aikin ka ya zarce yanki daya. Sanata Barau A Maliya. Kano ana yi ma godiya. Sanata Barau Maliya. Samun kamar ka sabon irin ka da kira samu. Yan sanatoci Maliya. Jari ka baiwa mata ba ɗan ka Sai nan ba. Maliya. Sannan matasa mu ma baka bar mu Sai nan ba. Maliya. Ka ba da aiki ofa ba yan ka Sai nan ba. Maliya. Aikin ka ya zarce Kano ta Arewa Sai nan ba. Maliya. Malamai kana mutunta su da ba su Sai girma. Maliya. Manyan jihar Kano din sun jinjina Sai ma. Maliya. Sanatoci Maliya shane Sai ma. Maliya. Ga Jamilu Rota inai maka ban girma sanata. Barau wakilin Kano ta Arewa zabi. Fita ka kara hawa uku dan amana. Cinya gare Maliya tashi mu gyara gida mu duka baba. Cinya gare Maliya tashi mu gyara gida mu duka baba. Maimaita je ka hawa uku dan kalla Maliya baba. Cinya gare Maliya tashi mu gyara gida mu duka baba. Gaba are mai nasara kuma mai mafiya da baba. Cinya gare Maliya tashi mu gyara gida mu duka baba. Kai rumfa kake sha shirki in mun zo kare mana baba. Cinya gare Maliya tashi mu gyara gida mu duka baba. Mai nasara ni zan zaba Barau jagora na. Ga sanata mai kishi na mai kwazo cikin yanki na. Maliya ne ku gane nufina ta yi lukui ta nuna. Watan azumi kayi rabon alkhairai a cikin yanki na. Baba Barau in garma ne. Baba Barau in garma ne. Baba Barau mai kishi ne dan jibirin ba mai kima ne. Baba Barau in garma ne. Dan asali shi zan zaba kun ga Barau dan dangi ne. Baba Barau in garma ne. Yan matan Kano ta Arewa a har da maza kai mu Kano ne. Baba Barau in garma ne. Sako ya zo Barau ya ba mu beno te wani shaida ne. Baba Barau in garma ne. Sarki mana mai waka ne ina fatan hawa. Barau wakilin Kano ta Arewa zabi. Fita ka kara hawa uku dan amana. Tashi Barau Kano ta Arewa mi maka gangami. Kano ta Arewa mun yarda ma babu gunaguni. Dubu Barau sanata ne oga masu farin jini. Kano ta Arewa ya gyara mana duk wani sansani. Ko masu adawa na ta yaba masa domin sun gani. Demokaradiyya ta yi kyawu yau sai ne tuni. Dan fa gida yanzu da romo mun ɗanɗana. Ya taimaki al'umma shi Barau talakawa ya gina. Kano yau ba manoma a kyauta gongo Maliya. Fulani ya raba musu shanu su ma na biya. Maliya za mu ɗau yayi mai ba mai kayan Barau waro. wakilin Kano ta Arewa zabi. Fita ka kara hawa uku dan amana. Muje Barau garkuwa giwa. Da shara fara jirgin to kai ne ake kewa. Kai yau san da kan mutane kayan zafin talakawa. Wa Kano ta Arewa Barau ne ya zama garkuwan kowa. Mun yarda mun amince ka daɗa. Sanata Barau. Ƙarya fure take ba ta daɗa. Sanata Barau. Aiki kake tilas ne mu faɗa. Sanata Barau. Makaranta yankina a gabo. Sanata Barau. Na kula da dabbobi iya gido. Sanata Barau. Dogaro da kai yakan zama jari. Sanata Barau. Makarantar yankina a tari. Sanata Barau. A gabo ya gidan alkairi. Sanata Barau. Ɗan tarayyar Najeriya ƙari. Sanata Barau. Sabin domi ka zama ta gaba. Kimi kake balan baka bar gaba. Abudul Idris ne mai ƙaunar mutane a tafiyar Maliya ni ma ban gamo ba
aiki har noman rani barau da mai aiki yan birni ƙauye a yau ga tumbar daki maimaitin sanata barau amsar kaduna iya barau wakilin kano ta arewa zabi ashe ba sa ka yi gaba ruwa wuta ka haskaka yara a gari manya a gari ka daukaka samarin gari ɗan matan gari suna san barka tsofaffi a gari su ma sun yaba barau mun bi ka a Kano ta arewa mun dauka turmi sha'adaka gamji shara sa sassaka Kano ta arewa ku zo duka mata da maza mu fito duka wannan shine gaskiya a barau jibirin aimaniya kai ne kai ambaliya a Kano ta arewa a tungiya aiki mun gode munai maka barka aka iya kai ka maimaita aka maimaita mai kyawun aniya jagoran gaskiya samun ka mu zauna a lafiya sakon isiya ku abu Abubakar balan mai kyawun aniya ni babba siraka nazo a wakar nan ni ne maka gafiya barau wakilin Kano ta arewa zabi sanata barau a arewa kada gaba yayi wa malamai ba su ko shahadan gaba motocin hawa ka ba su da gaba ɗan tijjaniya ba su daina yawan gaba kungiya ta izana ma sun ce ba kamar su ba kama gadiya barau ka wuce gaba yanzu ba godiya suke ba da yake ku ba motocin hawa ka bi su ta rarraba ni ba ci ganin ka ce ban mu samu kamar gaba barau wakilin Kano ta arewa zabi sanatan mu barau kwarai ayyukan ka suna da fadi a mulkin barau tsakiya ta Kano da daɗi a manto idan an kafa a gyaɗa da riɗi fannin lafiya dole mu dinga kauɗi asibitocin mu barau ya kare su faɗi matasa da mata a ƙasa sun ji daɗi da tanko da na'ima da auja har da iri a kowace lokal government masu faɗi mata suna godiya don sun ji daɗi ko ina mata su sun kai wa hidima 5,000 kan raba musu su da dama barau mai rabo maliyan mai da ke da girma makiyan barau na gano su suna ta suma inda raro ana baka kana ta girma yanzu an siyasar mu banga kamar barau ba barau wakilin Kano ta arewa zabi ni na ɗau barau mutum da kishin mutane barau sanata zai koma domin al'umma ne a Kano ta arewa muna gun kishin mutane komen da barau ya mana batun alkhairi ne kuma bi ka dan halak mai san jami'a ne a yau mun shirya kuri'u zabe muke jira ne zaben namu sallatan domin dan halak ne jama'ar Kano ta arewa muna kira ne kuma zaɓi sun siya kwando ya bare ne ya talladi zai nake baitin dan gaske barau barau wakilin Kano ta arewa zabi aiki dai hawa uku ai sai dan gaske mun gamsu kamar mai ta mun zo mu sanar a cikin wake kai ne jagoran mu a arewa mu bar bin yan leke mun zo mu shelanta fatan mu kamar mai ta da gidan aka fafata kura sai ramunta sai na goda a tsahirta barau ya bakuta kadarar polytechnic a garin ka ba kai ne tushenta kai ne ka sabunta yankin muka inganta ta faɗa yayin yan kwallo a Kano ta arewa na shelanta akalla kulab a 5,000 barau yayi mai kyauta da waga sani indomi da shi da baran jagora ne ni ne mustidan ko ga wakar nan ba mu fasa ba barau wakilin Kano ta arewa zabi barau maliya matan gana kai mu muke
kayi Hannatu sai ne maka fici ko makiya ba su so ba